Wannan yarinyar tana auren mazaje guda biyu ne a lokaci ɗaya, kuma mazajen nata 'yan biyu ne, suna kama da juna sosai. Shekarunsu biyu suna tare amma ba su taɓa yin faɗa da juna ba. Yarinyar ta fara haɗuwa da babban yayan ne inda suka fara soyayya da juna. Akwai lokacin da yayin aiki ya masa yawa, sai ya tura ƙaninsa ya je ya taɗi da yarinyar. Ita yarinyar bata san cewa yana da 'yan biyu ba, shi yasa bata gane cewa ba shi bane. A faɗin ƙanin wai a lokacin da yarinyar ta rungume shi ne ya ji ya kamu da santa, sai ya fara zagawa daga baya yana zuwa wajen ta taɗi ba tare da sanin yayan nasa ba. Ita kuma duk sanda ya zo ba ta bambancewa. Da ƙanin ya ga cewa son yarinyar ya yi ƙarfi a cikin zuciyarsa, sai ya je wajen yayan nasa ya masa bayani. Da yayin ya jaka bai kama shi da faɗa ba, sai suka je wajen yarinyar suka ce mata ta zaɓa a cikin su ta fi so. Bayan ta yi dogon nazari sai ta ce ita tana son sa gaba ɗaya. Daga nan ne su biyun suka aure ta a lokaci ɗaya, sannan a zaman auren nasu ba ta nuna bambanci a tsakaninsu. Duk da mutanen ƙauyen suna yawan gulmar su sun ce ba su damu ba. Yarinya tana ɗauke da juna biyu kuma 'yan biyu ne a cikin nata. Kwamacala kenan, ta malam Bahaushe ya ce rikicin duniya da mai rai ake yin shi.